kalli raƙumi a ce in kai mafarkin kaga katon raƙumi annabi Muhammadu ka gani, don Allah in ba jin haushin malam lawan ba wannan bai kamata ya baka haushi ba? Yanzu wannan bai kamata ya tunzura ka ba? Tsakani da Allah in uwa, idan har kishin ka na annabin kishi ne na gaskiya ba kuma tsana ce ka sa wa malam lawan akan maganarsa ba, yanzu wadda ya ce in kayi mafarki kaga katon raƙumi annabi Muhammadu ka gani, don Allah wannan bai taba ka ba? Bai taba maka zuciya ba? Yanzu wannan bai kamata ka yi zanga-zanga a kansa ba? Yanzu wannan bai kamata ku yi rubutu ku kai gidan gwamnati ba? Yanzu wannan bai kamata ku ɗauki mataki a kansa ba? To inda za ka gane abun son zuciya ne da ɓangaranci, amma in dai ɓacin annabi ne wadda ya faɗi wannan, kuma doktor bari ka ji kaga yadda muka yi maganar hankaka duka dabbobin nan zamu zo mu bi su ɗaya bayan ɗaya da suka siffanta annabi da shi. Kaga shi rakumi Allah ya kore man shi, wal kayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina. Allahu akbar. wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Inna rabbakum la ra'ufur rahim. Allah ya halatta mana mu ci mu yi kaza, to amma mu koma wajen daraja. Idan har akwai wani dabban da yake da daraja wadda zai bayyana a matsayin annabi ba raƙumi ba. Kuna fahimta? In har akwai wani dabba da in ka wasallam ka gani wallahi ba raƙumi ba ne. Shi fa raƙumi inda ake tara su a ajiye su ko sallah abun annabi ya hana. Kana fahimta masu gina? Inda ake ajiye raƙuma wajen ka je ka yi sallah annabi ya hana. Ya tabbata a cikin hadisi annabi ya ce fasallu fi marabibil gana, ba laifi ku yi sallah a wajen zaman awaki da tumaki. Sai ce wala tusallu fi a'tanil ibil, kar ku kuskura ku yi sallah a inda ake ajiye raƙuma, fa innaha khuliqat min ash-shayatin, don an halicci raƙuma ne daga shaytanu. Yanzu in annabi zai bayyana sai ya bayyana a kuskura ku je ku yi sallah a inda raƙuma suke zama, fa innaha min ash-shayatin, don daga shaytanu suke. Yanzu in akwai abin da za a kamanta annabi da shi, ya kamata a kamanta shi da raƙuma. Yanzu don Allah wadda kuke maganan nan, don Allah waɗannan kalmomi na siffanta annabi da raƙumi, don Allah bai taɓa ku ba? Don Allah ce ma annabi hankaka bai taɓa ku ba? Yanzu don Allah abinda malam lawan tarayi mai faɗa shine ya taɓa ku? Yanzu shine zai sa ku ɗauki makamai? Yanzu a taɓa annabin akwai ɗan gata a wajen ku? Amma don Allah kuna fahimta in idan fa kazarka ta kyankyashe 'ya'yanta, kai kanka in ka daga ido kaga hankaka a sama ba za ka bar wajen. Yanzu don Allah ya kamata a siffanta annabin rama da hankaka, amma yanzu wannan bai taba muku rai ba sai na malam lawan tarayi. Yanzu cewa da alkarmawi ya ce idan kaga katon rama, jama'a mun fahimta? Yan ɗariku sama da shekara 40 ana wa'azi, ana cewa ku fito ku karantar da jawahirul ma'ani, sun ki. Wai wannan littafin me yasa shi ba a karanta shi a cikin al'umma? Ne ya taso ya ba ma shehu tijjani kaza da kaza. Shi annabi Muhammadu mun gani a Qur'ani sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ya ayyuhar rasulu ballik ma unzila ilayka min rabbik, yace ka isar da abunda aka aiko ka da shi
balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar maka daga wajen ubangijinka. Wai me yasa ita jawahirul ma'ani ku ba da ku sa ku bayyana ma al'umma shiriyar da yake ciki ba? Me yasa? Jama'a mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi al'ummarsa, hal ballagtu, yace na isar? Suka ce nashhad annaka kad ballagta wa addaita wa nasahta. Suka ce mu shaidu ne ka isar. To mu dai har yanzu shi jawahirul ma'ani bai iso mana ba tukuna, tunda shi ba ku fito kun mana bayaninsa ba. In dai a cikinsa akwai saƙon da annabi ya bayar, to wallahi kun ci amanar annabi, tunda kun ki ku fito ku karanta wa mutane. Wai littafin ba littafin addini ba ne?